أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم al'ummar su na faɗin duniya kaɗan daga ciki musamman kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, Kwatana da sauran ƙasashe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina zama ku da wani zazzafan sirrin mallakar zuciya bi iznillahi ta'ala. Wannan sahihin sirri ne. Insha Allah. Yadda ake gabatar da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala za a samu allon ƙarfe insha Allah sai a rubuta makisi na fiye abada kamar da kuke gani za a rubuta ta sau uku insha Allah a jikin allon ƙarfe insha Allah sai a rubuta sunan shi nan Zayyanu Zainab insha Allah muka gabatar da shi ta godiya na ce to bari da yanka muku wannan sirri don yana da matuƙar zafi yana da tasiri insha Allah domin ƙarin bayani ga nan ba mu tausa ko ai maka ko kuma ka yi daɗe ne a wajen mu biyan buƙatar ku shine farin cikin mu insha Allah yadda ake gabatar da wannan sirri insha Allah bayan an rubuta bi iznillahi ta'ala aka rubuta sunan insha Allah aka rubuta sunan kafin sunan ya bushe sai a ɗebi da kakken yaji ko gishiri sai a barbaɗa a kai su bushe tare insha Allah sai a ɗora a wuta insha Allah sai a rika karantar makisi na fiya bala sai an yi 1111 a yau a yi gobe a yi jibi biznillahi ta'ala a samu abin yanka biznillahi ta'ala a yanka a kan wannan buƙatar biznillahi ta'ala yanzu biznillahi ta'ala za ka ga an makanci akan so da kuma ƙaunarka ana baka kulawa insha Allah wannan garnagajen aiki ne fa wannan sirri ne mai ƙarfin gaske insha Allah in dai ka san ma ba auren mace za ka yi ba to kada ka yi wannan sirrin domin sirri ne mai matuƙar zafi biznillahi ta'ala sannan ana yin alwala ina fila raka abi kafin a fara wannan zazzafin aiki biznillahi ta'ala dole a mana sha wannan sirri sannan kuma a riƙa mana bibiyar mu wajen yi mana subscribing da kuma faɗa mana ra'ayinku akan wani kalan sirri mutum yake buƙatar a kawo insha Allah domin amfanuwar ku biznillahi ta'ala a koda yaushe kai ko a maka wannan shine a sirrin namu insha Allah wannan zazzafar mallaka ce lalle a kula da ita ban ɗauka muka bayar don a yi cuta ko don a yaudari wani ko kuma don a ɗauki fansa akan wani abin da wani ya taɓa maka akan soyayya ba mun bada ne saboda gyaran tsakaninka kai da wanda kake so insha Allah ta yadda ake gabatar da wannan sirri kenan insha Allah a daure a mana subscribe a mana share din wannan attajirin sirri insha Allah domin yan uwa musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya insha Allah su gani su amfana kamar yadda kai ma ka gani sannan kuma ka ɗauka kai kuma ka amfana da shi insha Allah mutane su ma su amfana da shi insha Allah wannan shine biznillahi ta'ala bisala domin ƙarin bayani za a ɗauka nan ba mu ta WhatsApp biznillahi ta'ala